wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Uban Salo sai kuma Taɓargaza, sannan da akwai Tankar Yaƙi na gaba kuma Shikima. Mu je zuwa Sultan Sawun Giwa domin samun waɗannan ƙasaitattun fina-finan Indian Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su kan mazge su akan wayarka ba tare da ka sha wahala ba. To hanya ɗaya ce tal sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP. Yauwa kamar dai yadda muka saba gaya muku a iya cikin wannan group ne kawai za ku dinga samun waɗannan fina-finan baki ɗayansu kuma ku saukar a wayarku ba tare da kun sha wahala ba. Da fina-finan da kuka ga mun yi tallan su da wanda ba mu yi tallan su ba kuma kun san sun fita amma kun rasa wadda za a yi ku same su, to nesa ta zo kusa. Kwarai kuwa nesa ta zo kusa. Ga namban waya nan da kake gani akan wannan bidiyo, kawai ka suburbuɗe ta ka yi magana akan WhatsApp ka ce kai ma kana son shiga tsarin mu na BIP group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani da ka san yana fassara ta fina-finai, kama daga Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega Deal, Fikira Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da ban ambata muku ba kuma suna fassara fina-finan Indian Hausa. To muddin ka biya kuɗin ka shiga wannan group namu zaka ci gaba da samun fina-finai barkatai, sai waɗanda kake so zaka na zaɓa kana saukarwa a wayarka ko kuma ka dinga dannawa kana kallo idan baka buƙatar ka saukar. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan damar taku ce kwarai kuwa. Idan ka san kana zuwa kan YouTube ko kan Vidmed kana neman Indian Hausa baka samun su, sai dai kai ta ganin tallace-tallace da baka ganewa ma'anansu, to nesa ta zo kusa. Kwarai kuwa nesa ta zo kusa. Kawai ka ɗauki number nan da kake gani ka yi mana magana akan WhatsApp, za a tura maka da bayanai da 'yan kuɗin shiga ka biya 'yan kuɗin ka, sannan ka bada lambar ka a suburbuɗa ka a cikin wannan tsarin. Sannan kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake kar ka damu ka ɗauki number nan ka yi mana magana akan WhatsApp, za a karɓi 'yan kuɗin ka sannan a saka number ka a cikin wannan tsarin. Babu wayo babu yaudara, wannan magana ce ta gaskiya. Ka ɗauki number nan domin ka tabbatar ka gwada.